Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat, kashi na 5. Masu sauraro kada ku manta mun tsaya a daidai inda Habib da Dawud suka sadaukar da soyayyarsu ga Kamis. Mun dawo labarin. Yau Hafsat da wuri ta dawo daga school saboda malaminsu ya takura mata da kallo, ita kuma abin da ta fi tsana yawan kallo, shi yasa ta gudo gida abunta. Yau ma kamar kullum ta je school malamin nasu ya kira ta. Ɗaura fuska Hafsat ta yi tukun ta je ta ce gani malam. Malam ya ce dama ina son mu yi wata magana ne. Hafsat ta ce ina jin ka. Malam ya ce to da farko dai sunana Nazir. Ni ɗan Kano ne, unguwar Ƙofar Isa. Tun ranar da na ganki na ji na kamu da ƙaunarki. Don Allah Hafsat ki bani dama kin ji? Hafsat ko tun ta sake haɗa rai. Ta ce ayya malam Nazir ka yi haƙuri. An yi min miji a gidanmu, Allah ya baka wadda ta fi ni. Tana faɗin haka ta bar wajen. Malam Nazir ko jiki a sanyaye ya koma ya zauna. Yana jin duk ba daɗi. Ya so a ce shi ne zai mallaki Hafsat, amma wani ya riga shi. Haka ya yi haƙuri ya ci gaba da aikin gabansa. Hafsat ko tana shiga aji, ta faɗa wa Salma abin da ya faɗa mata. Salma ta ce Hafsat yanzu ke kina ganin abin da kika yi, kin yi daidai, duk saurayin da ya zo sai ki kore shi, wai ke menene a kanki? Wallahi kina bani haushi. Shi wanda kike yi don shi ba kula ki yake ba. Amma ke komai sai shi. Hafsat ki ba a hankali fa, Tam na dai faɗa miki. Hafsat ta ce kuma dai sai ki ɗan rainin hankali, na ce ba na son shi ko ana soyayya dole ne. Iye, ki fita idona. Salma ta ce oho dai, ni fa gaskiya nake faɗa miki. Suna haka malaminsu ya shigo, kowa ya natsu. Bayan an tashi, Hafsat ta koma gida sai da ta zo za ta kwanta. Take tunanin kalaman Salma. Ta ce gaskiya kika faɗa min Salma. Amma na kasa saka soyayyar wani a zuciyata sama da ta Kamis. Allah ka bani iko cinye wannan jarabawar da ka min. Addu'a ta yi ta kwanta. Yaya Habib ne na zaune, wayar shi ta yi ringin. Firgigita ya tashi saboda ƙarar wayar nashi yana da ƙarfi sosai. Ɗauka waya yayi yana dubawa ya ga Hafsat ce, ɗaga kiran yayi ya kara a kunnen shi ya ce hello my Hafsina. Ya kike kin tashi lafiya? Hafsat ce lafiya ƙalau yaya. Ya su mama? Habib ya ce lafiya ƙalau ƙanwata ya aka yi. Hafsat jin Habib ya tambaye ta dama tana neman wanda za ta yi wa, kawai ta saka kuka. A rikice Habib ke tambayar ta ya ce ƙanwata mai ya faru? Baki da lafiya ne? Waye ya taɓa mini ke? Duk ya joro mata tambayoyin a lokaci ɗaya. Hafsat ta ce yaya kaina ke ciwo. Na je wajen mami. Ta kore ni, please yaya ka zo, baka ji yadda nake ji ba. Kaina ciwo yake yi, please ni dai ka zo yaya, in baka zo ba mutuwa zan yi. Yaya a rikice ya miƙe ya ce gani nan zuwa, kin ji? Yana faɗin haka ya kashe wayar shi. Habib da sauri ya fito, mama na tambayar shi ina zai je. Ya ce Hafsat ba lafiya, zai je ya ganta ne. Nan ya fita, yana fita waje ya ɗauki mota. Ya fita a guje, ikon Allah ne kawai ya kai Habib gidansa Hafsat. Ita kuma Hafsat da gaskanta ciwo yake mata, saboda kukan da ta ci bayan ta tashi daga bacci ta kira Salma tana ɗagawa daga gaisuwa. Salma ba ta sake magana ba, saboda mugun haushin Hafsat ɗin da take ji na cewa Malam Nazir wai an mata miji. Wannan abun ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Sai ta Hafsat ta ce Salma wai haushi na kike ji akan maganar Malam nasu, to ki yi haƙuri kin ji. Salma bata ce komai ba, ta kashe wayarta. Da kallo Hafsat ta bi wayar, sake kiranta ta yi amma ta ji wayar a kashe. Ai kuwa Hafsat mai ruwan ido a kusa ta ringa rusa kuka kamar ruwan idon nata zai ƙare. Wannan kukan shi ya saka mata ciwon kai, kamar kanta zai rabe gida biyu. Bayan ta gama kukan ne ta fita falo wajen mami. Mami na zaune ta ga Hafsat duk idonta ya yi ja, alamar ya sha kuka. Mami ta ce Hafsat ƴata, wa ya taɓa mini ke ne? Na ga alamar kin sha kuka. Hafsat ta ce mami, ba Salma ba ce. Nan da na hawaye suka soma zariya a kuncinta. Mami ta ce me ya faru da Salma ɗin? Hafsat ta faɗa mata wayar da suka yi. Mami ta haɗa rai ta ce to ba dole ta daina kula ki ba, tun da ke kunnen ƙashi gare ki, wato ke duk saurayin da ya zo sai ki kore shi, to ki ma canza hali. Tashi ni ki bani waje, haba dan Allah. Yarinya sai ka ce goyon kaka, fice min ni ko na make ki shashasha kawai.
Da gudu Hafsat ta bar falon Mami ta shiga ɗakinta tana kuka sosai. Shine ta kira yaya Habib. Habib hon yayi aka buɗe mishi gate ya shiga ciki. Yana shiga fakin yayi ya fito da sauri cikin falon Mami ya nufa. Da sallama ya shiga ciki. Amsa mishi Mami tayi tace o ni Firdausi, wato sai da ta kira ka ko? Habib ya ce Mami yanzu haka ke kika mata faɗa ko? Mami ta ce kun dai ji da shi, jeka tana ɗakinta. Habib ya yi murmushi ya shiga ɗakin Hafsat. Da sallama ya shiga. Amsa mishi tayi. Tana jin murya Habib da sauri ta tashi. Yana ƙarasowa kuka ta saki mai sauti ta ce yaya Habib, da yake duk a ruɗe buɗe mata hannu kawai yayi. Da sauri ta faɗa jikinsa tana kuka. Hafsat na rungume Habib ta kuma sakin kuka. Runtse ido Habib yayi yana jin duk ya rasa natsuwarsa. Kukanta jinsa yake har ƙoƙon zuciyar shi. Hannu ya sa rungume ta yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Janta yayi suka koma bakin gado. Ya ce mai Hafsat, wa ya taɓa min ke? Na san dai ba za ki yi kuka haka kawai ba, duk da kina da saurin kuka. Hafsat ta ɗago kanta daga jikin Habib ta ce ba Salma ba ce da Mami suka saka ni kuka? Habib ya ce Salma da Mami kuma, to me suka miki? Labarin komai ta bashi tana kuka. Ta ce yaya yanzu Salma ta yi fushi da ni, please yaya ka bata haƙuri. Habib ya ce to shikenan ki daina kukan, share hawayen fuskarta. Share hawayen fuskarta ta yi amma sai ta kasa riƙe kukan. Habib ya ce o ya Allah, wai me yasa ba kya jin magana? Ko so kike nima ki saka min ciwon zuciya ne? Haɗa rai Habib ya ce fice ki wanke fuskarki. Ki dawo mu yi magana. Hafsat kuwa ganin yadda Habib ya dawo mata lokaci ɗaya ya sa ta haɗiye kukanta ta shiga toilet. Habib na gani Hafsat ta shiga toilet ya zauna yana tunanin shirme irin na Hafsat. Ya ce Allah ya shirya mini ke mai ƙanwana. Hafsat bata jima ba ta fito tana goge fuskarta. Zama ta yi kusa da Habib tana turo baki gaba ta ce yaya na wanke. Kallonta Habib ya ce ina so ki bani hankalinki nan mu yi magana. Hafsat ta matso kusa da Habib kwanciya ta yi akan cinyar shi. Ta juyo fuskarta suna kallon juna. Habib ya ce Hafsat. Ta ce na'am yayana. Hafsat ta faɗa cike da shagwaba. Habib ya ce Hafsat, abinda Salma ta faɗa miki gaskiya ne, ko ni kaina abinda zan miki kenan. Me yasa ba kya jin magana ne? Yanzu duk saurayin da ya zo sai ki kore shi? Shi Malam Nazir ɗin menene aibun shi? Ki daina cewa saurayi in ya zo wajen ki zance ko ya ce yana son ki ce mishi an miki miji. Ba na son wannan abun da kike yi. Yanzu haka Allah bai haɗa ki da mijin da zaki aura ba. Ba ki da tabbacin Kamis ne mijinki. Allah kaɗai ya san waye mijin da zai aure ki. To don haka kar na sake jin ko ganin kin yi wannan shashanci. Ki nutsu ki daina abubuwan da kike yi. Ko kiran Kamis da kike yi ki daina kiran shi. Ina so a sati ki kira shi sau 3 ko sau 4. Ki daina tura mishi text message. Ko ya zo wajen ki zance, ke ma ki kama kanki, kar ki sake yi musu surutu. Nan ki riƙa kula samari in sun zo gare ki, amma ba gama gari banza ba. Samari masu hankali da natsuwa, kin ji ko? Idan kuma kina so na bar miki garin to sai na yi tafiyata. Har yau baki bambance abu fari ko baki. To zan fita harkarki idan ba za ki gyara ba. Ya kamata ki gane soyayya da kulawa ita ce soyayya. Kulawa da adalci ita ce soyayya, ba soyayya wanda baya kula da kai ba. Ki yi tunani na hankali, in kuma kika ki zan je na bar miki garin. Kuka Hafsat take yi tana ƙanƙama Habib, shi kuma Habib baya son tana mishi irin wannan rungumar. Ba ƙaramin cutar da shi take yi ba idan tana manne mishi. Bubbuga bayanta yake ganin za ta yi shiru ya sa Habib shafa kanta da babu ɗankwali. A hankali ta soma rage sautin kukanta. Sai da ta yi shiru tukuna Habib ya sa hannu ya ɗago ta ya ce zauna mage mai son jiki. Hafsat ko sake komawa ta yi jikin Habib tana share hawaye. Habib ma murmushi ya ce
ba za ki daina dai kukan ba ko? Hafsat ta ce yaya ina jin daɗin kwanciya a jikinka ne. Habib ya ce to na ji, yanzu kin dai ji abin da na faɗa miki ko? Idan kuma kika ƙi dainawa zan bar miki garin. Da sauri Hafsat ta riƙe hannun Habib da yake ƙoƙarin raba jikin shi da nata. Ta ce yaya dan Allah ka yi haƙuri, ka daina cewa za ka fita a harkata. Insha Allahu zan gyara halina, zan ke kula duk wanda ya ce yana so na in na ga yana da tarbiyya, kuma zan rage kiran Kamis. Zan daina mishi text message insha Allah, na daina, ka ji yaya ka yi haƙuri. Shi ma Malam Nazir zan ba shi haƙuri. Gobe daga na je school har Salma ita ma zan ba ta haƙuri. Amma yaya please kar ka ce za ka bar ni ka tafi kuma. Wai yaya ka san me? Habib ya ce a'a sai kin faɗa. Salma ta ce lokacin da Kamis ya ce yana so na sai da yaya Dawud ya mishi gargaɗi, ya ce mishi idan ya san ba zai min adalci a soyayya ba kar ya sa min son shi a zuciyata, daga baya kuma yake cutar da ni. Kamis ya ce wa yaya Dawud insha Allah zai ke riƙe ni amana, ba zai cutar da ni ba. Yaya Dawud ya ce to ya kiyaye idan ya ji labarin yana wahalar da ni akan soyayyarsa sai ya yaba wa aya zaƙinta. Kamis ya ce ya amince, amma yanzu shine yake cutar da ni da bani wahala akan soyayyar shi. Idan yaya Dawud ya kira ni sai na ji kamar na faɗa mishi abin da Kamis yake mini, amma sai na kasa faɗa masa. Ba na so a ce ta dalili na abokantakarsu ta lalace, shi yasa na bar abun a raina. Sai kai da Salma kuka san da haka ko ciwon zuciya da na kamu da shi babu wanda ya sani daga ni sai kai. Ka yi haƙuri please yaya, zan gyara halina, kada ka tafi ka bar ni na zama marainiya. Ka ji yaya, idan ka tafi da wa zan ke magana? Kaga yaya Dawud baya ƙasar, to ka yi haƙuri please. Nonno ya arjiya zuciya Habib ya sauke, ya ce to shikenan, kuma na ji daɗin da baki faɗa wa Dawud ba. Yanzu ki kwanta ki huta, kanki zai daina ciwo. Hafsat ta ce to. Habib ɗaukar ta ya kwantar da ita, ya rufe ta da blanket, ya kalle ta ya ce bai sai kin tashi ko? Hafsat ta yi murmushi ta ce bai yaya. Jin zai fito mami ta yi saurin barin ƙofar ɗakin ta koma ɗakinta. Dafa kanta ta yi da ke sara mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wacce soyayya ce yarinyar ke yi wa Kamis? Ashe dama wahalar da ita yake. Wayyo Hafsat ce mai ciwon zuciya saboda soyayya. Ya Allah ka sassauta wa Hafsat wannan makauniyar soyayyar. Share hawayen mami ta yi, ta ce Allah sarki Hafsat, Allah sarki Habib, yaron kirki, Allah ya maka albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albashir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda zaki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shi'umar mallaka, bakar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujen shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman, wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani. +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection
'Yar mutan Nijar na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda zaki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista, akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan. To masu sauraronmu, duka nan muka kawo ƙarshen kashi na 5. Ku ci gaba da yi mana subscribe, comment, liking da kuma sharing. Mun gode da jimirin sauraro.